Me kenan? Ka tara an tara ma. Wahala ba. Ya sa kai kutun ka kashe wa 'yan aure. To ke ma ya kamata ku yaɗa ka da aboki. Tafiya cikin nisa bisa cikin duhu. Hankoro da zallamin burin abin da zai zama a yau shine ya gaban shi. Malamin makaho kuma bature. Yawwa shi ke na rijiya. Yawwa teku. Mutumin kamfani cikin jerin ayyukan fina-finai AUK Entertainment su suka yi maka zaɓe. Direba makaho maje zuwa. Loka ma zaka ci ko zaka bude mun barandami ko kora. To wallahi tallahi ba na son kamala. An yi nan shari'a nan to Abuja zan je. Kina gama inda ki sai na aure. A garin sauri na je na dauko mai ruwan zafi ba sani ba na bashi. Wayo Allah. Wannan riya ba zigi ba. To ba za ka tsira da gida ba. Kake tsaye ka kewaya. Labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsaftace shirin Ahmad Ɗorayi. Direba mai nisan tafiya ga azababban take tutu ba shi kuma da sanin inda birki. Bayanin naira yanzu shi nake san babu. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira mahaukacin kare ya bi. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira in yi magana a mutane sai a ce da shi ya yi ƙarya ko ku a ce masa ɗan maulani ko a ce masa ya sha daga. Direba makaho maje zuwa. Waye zai sauka mutum da ya ko dukan ku? A mutum ɗaya ne. Ai ya ga yadda wuri saboda ka san yi makaho ba gani yake. Ko kwandakta ko da ya tsaya da shi. Ni ma yadda haka suke yi. Ya yi masa wanka da kashin shanu ganin tarin hadarin da ke sararin samaniya. Ya sa gatari ya datse masa shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Abinda za ka yanzu ita wacce ta dame ka sakata. Yalla wala ka sake ta. Wallahi da garin nan akwai filin jirgi na rantse da Allah can zan kai ka. Wani filin jirgin? Jirgin kasa. Da akan diga zai kai din. Wannan garin baki na ai ga ma ka kake shi. Dan bai da ma'ana. Ire ne lamarin ne. Direba makaho maje zuwa. Da Allah mota yan sanda nake so guda biyu. Yanzu. Makaho mai kalacen nasara sai dai rashin da ta aure shi. Ya fita can sun ya mutsa shi ya shiga can sun doke shi ba ta umarnin shi nura shi. Yawwa oga. Lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka. Kai na fa a barkin soja ma ba kowa yake da irin kai na ba. Karanto mini burki. A oga burki ai yana littafi na biyu. Me yasa baka dauko ba? Ai kai kace dabbun na ɗaya sai littafi na ɗaya gaba. Direba makaho maje zuwa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalacewa wannan daren. Ya ce wani ka dora min laifi ne. An a cikin mai cikin kake kuwa. Na san iya adadin mutanen da aka yi bikin nan. Shit! You are all inconclusive. Ban san wani sarki ba. Ban san wani sarki ba. Allah mahalicin raina kai ne sarki. Ne yau mai gobe da kullum Allah mai mulki. Kai ne ba ka bidar mace a gurin aiki. Ni gunka nake tuba. Ban san wani sarki ba. Kai ne wani da ake yi wa kakaki. Lam yalid wa lam yulad kawa ya wani mulki. Ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki. Ka gagar mai duba. Ban san wani sarki ba. Insha Allah a yanzu amarya da ango za su sallam dukkan baki daga nan za su wuce gida. Ina wallahi ba zai ba. Saboda me akan me ba mu san yancin mu bane. Wannan
ai cin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na an mayar mata shi ranar bakin ciki. ku kawo min shi nan. An kyale an zo daidai gun da nake so a zo. Kai sa. Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne. Ki kuma ki zauna. Ba zan zauna ba. Gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi. Ha? Ta so ta sani a cikin matsala? Zan zo in tattime ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Fatar tawa tana amarya an wanke ta tas sannan wani garki ya sa hannu ya taɓa ta idan ban sa kwan mun tashi a nan kowa mutu ba shege ne. Duk sharrin da kawai ƙulla sai na warware shi a nan. Na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantsa da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantsa da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shikta matata a ɗaki lafiya na duk da wannan masibar ba ta faru ba.
toshe kunnen suka so zai zame ni kijinka ke za a dinga wa barka kin samu babban harka mai kazar-kazar da musaka Allahu shi ne ya saka domin shi zai haska ya Ta sauka. Alhamdulillah. Na gode. Wato ba san iya gudiyar da zan yi miki ba. Yau da a ce duniyar nan gaba ɗaya mallaka ta ce. To da gaba ɗaya zan iya mallaka miki ba tare da na ji komai ba. Wai godiyar me kake yi haka ne? Ina miki godiya ne da kika wato darajar soyayyarmu ta bani damar da yau na zama uba. Ta bani damar da za a kalle ni a ce yau ga uban wance ga baban wance. To ba karamin kyauta ba ce. Sannan kuma na baro cikin samari a yau na zama magidanci kuma Allah ya albarkace ni da ya. To ni ma ina miƙa godiyata ta musamman zuwa gare ka da ka mallaka min zuciyarka kuma ka bani harabar da zan yi takama da ita. Na gode da ka sani na fi kowace mace a duniya. Na gode sosai. Fatima, ina son ki. Haka bani dariya. To Allah ya sa mu rayu tare mu mutu tare. To wannan kawai ba za ka samu waje ka zauna ba? Lokacin in ka tashi kai abin nan. Allah shine abin godiya. Gashi cikin hikimarsa da yardarsa Allah ya kadarto aure har da zuri'a. Wannan haka yake. Wannan ai mu ne za mu yi farin ciki Hajiya ba yaran ba. Ki duba ki ga irin shakuwar da take tsakanin su. Allah ya sa aka yi auren nan aka zauna lafiya yanzu gashi har an samu karuwa ai dole mu yi murna. Gaskiya ne. Kai. Wannan kishiya ta mu fa kama take da ki fa. Ni Hajiya rufa min asiri. Ya wannan yar idan ta yi kama da ni
ai ke ma kin san a wannan zamanin na yanzu samari har sai sun yi dambe a kanta. Masha Allah. To yanzu dai ba kwa buƙatar wata nasiha daga gare mu tun daga shi Allah ya ƙadarta aure har da zuri'a tsakani, ga yarinya Allah ya azzata ku da ita, ku riƙe ta hannu biyu ku ba ta tarbiyya saboda amana ce Allah ya danƙa muku. ai in Allah ya so yadda jama'a suka tabbatar da ƙaunar da take tsakaninmu, in Allah ya da sai mun tabbatar da shi akan 'ya'yanmu. Insha Allah za mu kwatanta abin da ya dace. To Allah ya muku albarka, Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa kuma. Ta bari miƙo muku ita. Kin san saboda sanyi dole sai a rufe ta. Yawwa. Duk sanda idanuwa na suka kalla yarinyar nan sai in ji santa ya daɗa ƙaruwa a cikin zuciyata. Ban san haka ɗaya yake da daɗi ba sai yanzu. Ai wato barin gaya miki, sanin cewa na samu wani abu wanda zai zame min garkuwa da duk wasu matsaloli da za su taso min, ba wai yanzu ma har izuwa wasu shekaru nan aru gaba wato wannan kawai ya ishe ni farin ciki. Wato ina santa so irin wanda kawai ana buso min shi da wanda ba ma san daga ina yake zuwa. Duk da haka na sake faɗa maka na fi kasanta. To tun daga ta bari mu tambaye ta miji. Baby, da ni da maman ki wa kika fi so? Na san kin fi so na ko? Yawwa. Saboda zan baki kulawa, zan baki tarbiyya, zan kula da ke, zan baki tarbiyyar da iya uba ya kamata ya ba yarsa. Gaskiya ka bani dariya, wata rana zan tuna maka wannan dan shiriritan da kai. Fatima. Na'am mijina Sani. Waya ai nawa za mu haifa ne? Ina ganin idan muka yi mata kadi ya isa haka ko? Wato kullum dai tunaninmu da iri ɗaya. Ni abin da nake so in tambaye ka shine wai da wace irin sifa kake kallon aure ne? Aure? To, aure yadda mutane suka ɗauka aure ba haka yake ba. Shawarar da zan ba mutane shine kafin kai aure duk wasu abubuwa da ka saba yi a da ka tabbatar ka tattara ka dan watsar da wasu kafin kai aure, in ba haka ba za ka samu matsala. Shi wannan kana kokari ka gaya wa mutane ne ko kuma ka ba su tsoro cewa kada su yi auren koya? Wato ba haka nake nufi ba, mutane su daina kallon aure kamar wani gara basa ne kawai za ka zo ka abin nan, su gane cewa auren aure ne, lalle akwai da ya price to pay. Yanzu kaga inda a ce ni ban yi aure ba, irin waɗannan maganganu da kake faɗa din mutane da yawa za su ɗauke shi kamar wani abu na kamar kana kokari ka discourage mutum da yin aure. To na gane, na yarda da kalubale, amma kana farin ciki ranar da ka ga Fatima a ɗakinka? Ina ɗaya daga cikin ranar da farin ciki a rayuwata, a lokacin da na duba na ga Fatima a matsayin matata. Na yi farin ciki, matuƙar farin ciki, sannan kuma ina farin ciki da zuri'ar da Allah ya bani. Wato ka yi farin ciki da samun Fatima a matsayin mata, sannan kuma ka yi farin ciki da samun zuri'a da kai. Ƙwarai ka farin ciki fiye da duk yadda wani farin ciki mutum zai iya tunani. Daddy. Daddy. Oh. Ainihin na alƙawarin ba zan sake ma magana ba a lokacin da kake cin abinci kake karanta jarida. Kai ba ka gane karanta jarida. Kana cin abinci. Wato nan ne zaka dinga ji labari yana shi jima kwakwalwa. Sannan kuma gardin abinci yana fita. Au, kana nufin ka ce abinci na bai da daɗi sai an haɗa da jarida? Daddy, da yanzu ni na faɗa ka da yanzu an ce ina santi. To ka ji ma yaro kenan. To ba a ce dai kana santin ba dai. Wato ni nake santin kenan.
can ga hon ka zauna waje kana jin mutane. Anti? Ya kuke? A'a, anti sanin da zuwa. Ashe kin zo. Fatima, daga ina kike? Fatima, awa na biyu a cikin gidan nan, ina kika tafi sai yara su kadai. Daman na je wajen biki ne, to ni ce babbar bakuwa a wajen, to idan na bar wajen komai zai iya lalacewa, shi yasa na dan tsaya a wajen. Haka kika ɗauka rayuwarki ko? ƴaƴanki ba fa ƴaƴan wasu ba. Ke ko ƴaƴan riko ne, nayi imanin ya kamata ki sa ido akan su, bare ke kika haifi ƴaƴan nan. Na zo gidan nan fiye da awa biyu sai yara kadai a cikin gida, babu ke babu mijinki kuma baki da yar aiki, sun taya makaranta ga yunwa ga ba abinci. Ya ce azabtar da iyalinki da kanki. Haba Fatima, me ke daminki ne? Ka kika haifi ƴaƴanki fa. Yanzu ba kya gudu saboda Allah wani abu ita so a cikin gidan nan, baki nan daga su fa sai mai gadi. Yanzu idan ta je ta kunna gazan ɗora musu abinci, ikama da wuta fa. Haka ba za ta faru ba. Allah ya wuce zuciya kike haƙuri. Ke. Ina faɗa miki gaskiya ne akan iyalinki. Jibril suka rame, suka kwanjame, sun dawo makaranta ba kowa. Haba Fatima, duk duniya baki da wanda ifi su wallahi. Amma tun da haka kika ɗauko tarbiyyar su, ni zan tafi. Dama na fito da su ne in je in sama musu abinci in sai musu ci. To tun da gaki ki je ki ɗora musu abinci su ci, ba su ci abinci ba daga makaranta. Anti dan Allah tsaya. Ki yi haƙuri dan Allah mu je ko ruwa ki sha. Ba zan sha ba wallahi. A'a ki je ki lura da ƴaƴanki. Ya haƙuri dan Allah ki haƙuri. Ya haƙuri. Kai. Fatima, ilimi gare ki na zamani da addini, amma dai kin take su. Ka gani mu je mu ci yanzu. Mu ci abinci ko ya gani? Gani ke. Assalamu alaikum. My baby. Ya na ganki a fusace? Dole ka ganna a fusace. Amma tashin farko ina mai neman afurka saboda rashin dawa na da akan lokaci. To naji. Amma har yanzu baki faɗa min menene dalilin da yasa kika shigo a fusace? Dole in shigo a fusace. Na bar mijina a gida da bibi na ban girka masa abinci ba sakamakon fashion da suka yi yawa asibiti. To in dai dan wannan ne kada ki samu damuwa. Kalli can. Ban gane ba. Na girka miki abinci. Ko ba kai ka taya ni ba a cikin kicin muka yi abinci? Kai ka taya shi? Tashi. Hanya to abinci ne to. Wow. Sai ki zauna ki ciki huta. To, na gode. Amma ya kamata ka sani dafa abinci ba aikin ka bane. Na yarda da wannan. Amma shi kuma aure ai dan taimake ni in taimake ka ne. Idan baki da uzuri da za ki iya yin abinci ni sai in yi ma haka wasu abubuwan da ba zan iya ba ki ma ki taimake ni, amfanin aure kenan. To, na gode. Aya, zo mu je ciki. Au, na manta. Me kika manta? Allah ya haɗa mu aljanna. Amin ya rabbi. Wai ke me kika dawo aure ne? Kin da aure kamar duniya ce da za ta mai da mace kuntacciya mara galihu yin abin da take so? Ni ba na ɗaya daga cikin su. To ai da dama wasu matan su suke sa kansu a cikin duhun wahalar aure. Su zama ba su da walwala, ba su da galihu, ba su da yancin su yi abin da ransu yake so, sai abin da mazajen su suka tsaba musu. To Fatima ba ta cikin su. Na ga alama. Fatima ta san yancinta. Ban yi aure ba dan in zama baiwa. Ban yi aure ba dan in zama ba ni da dama gudanar da ra'ayina abubuwan da nake bukata. Yawwa. Muguwa. Wato a duniyar auren ma baki jefar da jarfar taki ba. A'a. To gaya min yanzu idan muka je wajen fatin nan wa zai kalle ni ya ce ni mata aure ce? Na ɗaya kenan. Wa zai kalle ni ya ce yara na guda biyu? Ke dai kai bari. Gaskiya da kamata. Ya, time yana tafiya fa zo mu tafi. Yawwa, abu ɗaya. Duk macen da ta so ta tsufa, ita take tsufa. Wannan magana har cikin raina nake gaya miki shi. Gaskiya ne ƙawata. Ko ban haɗu ba? A sosai ma. A'a.
wannan kofa kadai ta isa ta saka ka balle ka bari a gama a baka mana. A ni sauri nake kuma na ma duba na gabe da huwa. Wai ku gidan haka ya zama? Daga zarar mai gidan ya fita yara sun tafi makaranta ita ma mata gidan ya ta dau gyalafi ta fita. Ba shekara ɗaya ba ba shekara biyu ba haka suka tsara wa kansu din wala hairan. Ita hajiya wayewa tata da yawa shi kuma alhajin in gaya maka bai damu da komai na gidan nan ba in gaya maka ba wani abu da dame shi na rayuwar duniya. Ni wallahi ba ma su din ba yaran na fi tausayi. Saukin ta ma ɗaya yaran suna zuwa makaranta. To haka ne dai kam kuma baka san wani abu guda ɗaya ba. Ita fa har wata propaganda take faɗa nan tsabar wayewa wai ita ba za a yi mata kulle a mai da ita kamar wata bakuwar tinkiya ba. To inda haka ce wayewa Allah ya kyauta ai wannan ba wayewa ba ce. Matar aure in bata zauna a gida ba ina za ta zauna. Sai dai mu ce amin. Zuba mana shayin. Wallahi tallahi sai dai mu ce amin amma kuma dai kam. Kaga baban Akeela da Muhsin. Bare kan ka faɗa ka kuma ƙara faɗa abokin baban Akeela da Muhsin. Ni mamaki kake bani ma na ga kwata-kwata ka babba ka tsufa ba. Tsufa fa kace. Haba. Ya kake irin wannan magana kai kwanan da ka da daga Singapore kana magana kamar irin na kamar kauye kai tsufan kai? To in banda abinka menene ya hada zancen da nake da kuma kauyenci? Shirin mutum zai bari aure ya tsufar da shi. Kai da kai auren ka tsufa ne? To ban tsufa ba amma kuma idan ka duba ina kan wani mataki wanda mai aure ne kawai zai iya hawa kansa. Sai kai ta zama a duhun kanka. Ai ni dai ba zan bari aure ya hana ni rayuwata ta jin daɗi ba. Ko kuma irin rayuwar da nake tun lokacin ina samartaka. Wai yanzu kana nufin cewa rayuwar nan da na san ka irin yadda kake a da har yanzu baka canza ba. To ina jin ma ba ma latti ne ba ai yau ma ina da wani casu ma. Barin kira Gabriel Chunkus barin gani ko saboda till down zami yau until mama calls. Na gani ba sai ka kira shi ba. Wannan wato an saka bani kenan cewa kana da mafati. To ni abin da ban sani ba kana mataka ta sani. Dariya na baka. Wato ina ganin da ya kamata dai ina ganin ka tsaya a bus stop. A cikin aure wannan ba rashin yanci ba ne. Ina ganin wata alaƙa ce da Allah ya kulla domin ku sauke haƙƙin junanku. Ban musa ba amma hakan na nufin sai haƙura da kudirina don kawai ba ta so. Yanzu idan ta ce ba ta so ka fita kai ba za ka bari ba. Kai yanzu akwai wanda zai hana ka shakata fita inda kake so. To ainihin ka lura da ni ba ma kan wannan layin nake ba saboda haka ba ma zan fita shakatawar ba balle ta ce ba ta so kuma har in naje ne wani abu ya kawo. Shikenan kuma saboda ina da aure sai hana kaina shakatawa. To lalle ko idan dai aka dauki aure to ni ko ba dan wannan jam'iyyar ba. Kai tun da kuka da ku cire uniform ne? Yaushe kuka da daga makaranta? Lokacin da muka dawo daga makaranta. Ina mamanku? Daddy. Na'am, Musin. Ina momi? Wata ne. Kaga ka dan kyale su mana. Ka sayar wannan sai ka ruda su. Nani. Lafiya lau. Kai. Ina mamanku take? Amma ban ganta ba tun lokacin in ma maka zo ba ta gida. Ina ta je? Kai kanka baka san inda ta je ba? Tun na san inda take zan tambaya ne.
Me kake bukata? Bana kusa. Na ce ba bukatar wani abu nake ba, kina ina? Ka faɗa min me kake bukata, na gaya maka bana kusa ko? Wai magana me yake haka ne? Ya ina tambaye ki kuma ke ma kina tambaya ta. Kina ina? Na je bikin kanwan kawata ce. Dan da kyar ma in zan dawo. Ok, wato saboda kin je bikin kawarki kawai sai ki tsaya a can. Dan yayan amarya ma ta roƙi ni ta ce na tsaya. Yaran kuma da kika bari a gida kuma fa? Wai Sani, wai me zan musu ne yaran nan ne? Shayar da su zan yi ne? Na ce yaran da kika bari a gida ba fa, ina miki magana yara kina min wata magana daban. Wato baki damu ma da halin da za su shiga ba ko? Me kake bukata ne wai? Kai kwana ɗaya ba za ka haƙura ba dan na fita? Ai ba magana an ba. Abu na farko shine yana da kyau ka canza musu kayan makarantar nan. Ban iya ba. Ban gane ba. To ai ba aiki na bane. Da ku ka bani kunya wallahi. Wannan dai na riga na baka. Ke Akeela, Musin, idan na fita ku kulle ko ina. Ku tabbatar kun rufe gida, kun ji in za ku kwanta. Kin ji ko? Mami fa. Mami ma ba za ta dawo ba. Akwai wani aiki da ya rike ta sai gobe za ta dawo. Daddy, to ni a kusa da kai zan kwana. Musin, ba da ni za ku kwana bai a gida, ni ma zan je wani aiki, kun ji? Again? Daddy, to mu kadai za a bara a gida. Ai sai ka ba su ansa. Kana ji? Ku yi kallo, in dare ku tabbatar kun rufe gida, kun ji? Gani nan na tuhai. Wai Sani, wai me kake shirin aikatawa ne? Abin da ya dace mana. Tafiya ka bar yara ba uwa ba uba a gida shine abin da ya dace? Na zo gida maman su bata nan. Ita ce take da haƙƙin zama da su, kuma ta kyale su, ya zan yi? To tunda ita mahaifiyarsu bata nan, kai a matsayin mahaifinsu ai kai kamata ka zauna da su. Goya su kake so in yi? Na zo maman su bata nan, ita da ta tafi ta bar su, bar san ya kamata ta zauna da su ba, ni kuma yanzu sai su hana ni wannan uzurin gaba na? Wai tsaya, kai in tambaye ka, wai kai me ka ɗauki aure ne? A kai me ka ɗauki aure ne ko? Malam kan dai ka zage. Yauwa, ina litijin ne yake? Ai litijin ya tafi siyo taba da ganyen shayi. Hello? Gani nan. Yanzu nan zan zo, Me za ku kwanta nan? Me za ba ku shiga ciki ba? Musin ne yake da kuka shine na tsaya rarrashin shi shine bacci ya kwashe mana. Ba na gaya muku ko da yaushe ku dinga rufe kofa ba? Gashi kun bar kofa a buɗe? Sorry daddy. In bara ya shigo ya sace ku ba. Kun san yau makaranta ko? Ba ku shirya ku tamu da ku tashi ku tafi makaranta.
Me yasa kake kallo na kaman baka gane ni bane? Okay, an da kika tanadar min kenan? Da alamun ina ga ka shirya wani abin kenan. Wai wace irin rayuwa kika dauko kanki ne? Saboda bakin kawa kin dauki komai kin zama kamar kin shiga wata rayuwa daban saboda kina bikin kawarki. Ki fita lokacin da kike so ki da lokacin da kike so. Oga, sannan oga. Ha, wai tsaya wai me kake bukata ne? Kin tafi tun jiya. Kin kwana baki da ba sai yanzu? Kin bar ƴaƴanki. Yara suna da gatansu da komai, kina neman ki mai da su wani iri. Kin dauko kanki wani hanya na rashin mutunci na rashin gata. Haba Fatima. Me yasa kake kallon fitata zuwa wajen bikin a matsayin wani mummunan abu ne wai? Ba ki responsibility ɗinki ba. Wannan abin da nake ni ya kamata in yi. Ko haƙƙin aure wani na shiga haƙƙin wani ne. Kin ɗauki biki kin ɗora aka. Kina abubuwa kamar yadda kika san ba kowa a kanki kece kike da control ɗin kanki da kanki. Ba ki da wani responsibility sai biki. Me suke so? Me kake bukata wai? Na ga alama kana so ka samu wani abu da zaka dogara da shi domin ka hana ni shakatawa. Baraka ji, ina da yanci kuma ni mace ce, mutum ce ni. Saboda haka ba za ka hana ni fita ba. Ka gane ko kakka ni maka takura min da wa'innan yara ka makale da su. Kai baka fitan ne? Ina miki magana kina magana? Ayo! Dan Allah ka yi hakuri. Ka daina. Wai me yasa ba kya so ki fahimci irin maganganun da ko da yaushe nake dora ki akan su? Me yasa ko da yaushe ina miki magana me kun ki tsaya ki fahimce ni sai ki canja min mummunan fahimta? Na gane nufinka. So kake in koma kaman ba gidajiya budurwar ƙauye ko matar ƙauye ko? Haka kake so in zama baiwa in dinga kula da yara? Ba magana haka bane. Magana ne na waɗannan ƴaƴanki ne. Dole ne ki zauna da su. Dole ki ba su kulawa. Dole ki tabbatar da cewa abubuwan da ya zama haƙƙinki ne kin yi su. To naji. Sani, ka daina fita ofis. Ka daina zuwa wajen snooker. Ka daina zuwa wajen joint. Idan ka daina duk wa'innan sai ka dinga zama da yaran kana kula da su. Sai sai lalle ka cika mahaifi. Ai kai ma mahaifinsu ne ai. Sai ai magana ka dinga cewa yara na kai ba yaran ka bane? Ba na so ki canza subject din. Ina so ki gane. Haƙƙi na shine in kula da ku gaba daya. In fita in sama mana abin da zamu ci. Saboda haka time ɗina dole ne in fita in je in nema, ke kuma dole ki kula da abubuwan da yake cikin gida. Shekara 10 muna yin wannan, yana tafiya daidai, lokaci ɗaya zaki zo ki canja, ban san me kike kawo a kanki ba. Kai ka fita ka je duk inda kake so, ni kuma sai in zauna kamar baiwa ko? To wallahi baka isa ba, na faɗa na kuma faɗa sai na fita. Kawai kin zaɓi ki yi sharholiya ki ji daɗi ki tafi, ba za ki tsaya ki kula da yara ba, ko? Na zaɓa saboda ban shirya karɓar tikitin zama baiwa saboda yaranka ba. Are we clear? Ni kaɗai ce mai yara, ba za a bani na huta ba? Wanka ma zan zo in ƙara yin fesa wannan turaren. Zai ja hankalin mutane. Kura, bilicin zan zo in fara yi. A'a gaskiya ban yadda da wayan nan ba. Ya za a yi mun haka? Me aka yi? Yau aini ne ya kamata in koya masa homework. To ana ga daɗe ne ina koya mashi ma babu damu. A'a ni ban yadda ba, na gano wayanki. Wai aka ce wai idan ka aikata wa yaro abu kamar rubutu ne akan dutse, har ya bar duniya ba zai manta ba. Saboda haka ban yadda ba. Ki banni ni ma in samu ladan shi kuma in ƙara shiga zuciyarsa. Kar ka manta wannan yaron da kake gani dole sai ya ji kanka saboda kulawar da yake samu a gurinka. Kana iya barin uzuranka da aikin ka dawo don ka kula da mu da shi gaba ɗayan mu. Na yadda, amma duk da haka na fi so in ƙara shiga zuciyar tashi, karki min wayo. Ni zan yi ko ni zan yi okay to ai na kuka tsaya, a daidai na kuka tsaya. Yawwa, so ka gani A is for apple.
Zan ƙara ma cokali ɗaya. Yawwa. Akeela, ungo. Babana? Na shigo? Mama kina nan bin jin daɗi. Me ka ce? Mama, in kina nan mun fi sakewa. Kuma kin fiye dafa abincin mama don Allah ki daina nisa da mu. Na ji to. Idan har tunaninku ne ya sa kuka yi min wannan magana. I'm sorry ko? Kin mana alƙawari ba za ki sake tafiya ki bar mu ba. Tsaya. Babanku ne yake koya muku wannan maganganun? Me baba ya koya mana? Oh, ya koya muku ku zo ku dinga tsitsiye ni kuna min magana ya san ranku ko? Mama ki ya. Za ki min shiru ki sha abin da na haɗa miki ko kuwa sai na gaura miki mari. Ha'a, ka ji min yara da tsitsiye. Kai, abin dariya wallahi. To, ni abin dariya. Ni ba tsiyata da kun cika gulma. Ai ba zancen gulma bane ba. Na tuna da lokacin da muke makaranta. Kin san ita Salamatu idan ka tuna ta kawai ita labarin ta ma ya isa ya ba mutum dariya wallahi. Kun san dariya. Kun san menene? Ba gobe za mu je taron nan ba, za ku ga yadda take ne. Ke ni wallahi na osa gobe yi. Ba ma san wani irin kwalliya zan yi ba. Ke wani kwalliya zaki? Ai duk cancaɗewar da zaki a baya na kike. To, wani cancaɗewa ya wuce hijabi ko dogon riga? Ni haka Laila, hakkin goge min hadda. Ki ga wai tana so ta mai da ni ba gidajiya budurwar ƙauye. Kina da matsala Laila, ba kya wayewa wallahi. Da Allah idan ke ba za ki ba ki bata ta yi. Me haka? Abu na zamani? Wai ke ba matar aure bace ba? Dan Allah ki rabu da ita. Ke kina da matsala wallahi, kin kasa wayewa. Bari mana. Kyale ta da gaskiyanta. Haka kurin? Ke fa wai ba dan na yi aure bane wai komai fa zan daina. Zan yi shiga ta da kowace irin budurwa za ta yi shigarta. Yawwa, ba zai hana ni rayuwa ta ba da boko na da gogewa na komai nawa yana nan. Ato. Ha'a. Kar da yake biyo kungiyoyin matan nan. Masu biyo fifikon mace. Ni dai ina faɗa miki ne saboda kar su zo su bata miki aurenki. Allahu akbar. Malama. Salamu alaikum. Alaikum salam. Na ce da Allah wannan idan wa'annan sun zo daga NIPC din nan su da Allah sai ki ba su na ajiye document ɗinsu su da Allah sai a ba su kake manta don ina jin ba za su same ni ba so kawai sun zo ki ce kawai ga document na riga na bayar amma gobe I'll go to the office ni zan je in same su a office yau wato shi ke you're welcome. Fatima, ki yi wa kanki karatun tanasu. Iyali ba abin wafartarwa ba ne. Kuma sannan aure ba a yi shi wai dama idan a takura ba. Sannan kuma ba a yi shi domin a je a hole ba. Akwai iya matakan da aka gindaya miki. Amma anti shi sanin kina nufin baki. Inda kin fahimci abin da nake gaya miki ba za ki jayayya da ni ki musu da ni ba. Ba fa cewa ta bace ba fa ra'ayin kaina bane ba fa a'a. Ina faɗa miki gaskiya ne fi sabilillah. Ina fatan duk abubuwan da na faɗa miki sun shiga kanki. Insha Allah. To.
An tara mutum. Allah ya iko. Sannu ka dai sani lafiya kalau. Kai sannu. Yawa sannu dai. A'a an ci karo. Ai gaba na ta faɗa ni da an ce to. Gashi ana cewa za ku koma gombe na ce to. Daman da yake dan bullo mana ka ce kuma kowa ba na ai ba daɗi. Gaskiya kan to ai ka san cewa dole in ta dan sintirin akai saboda ni kadai ce iyaye da dangi da kowa naka ba sa kusa ita ma nata ba sa kusa to ni ce kamar wakiliyar su gaskiya ne to shi yasa dole in dinga dan leƙo na ga halin da kuke ciki mun gode sosai babu komai kuma da Allah sani a dai ci gaba da haƙuri kaji saboda ita rayuwa sai ana haƙuri duk wanda kaga ya samu ci gaba a duniyar nan haƙuri yake wallahi mai haƙuri yakan dafa dutse insha Allah wata rana kuma da Allah idan Allah ba mutum zuri'a to abinda ake so zuri'an nan ya sa ido a kanta isa ido akan tarbiyyarta saboda idan an yi mai kyau ku ne in ba a yi mai kyau ba alhakin akan ku ne ka fahimta wala ko dan ruko kai ko mage ce wallahi kake kiwo idan baka lura da abincinta da lafiyarta ba da komai nata ba akwai alhaki kai ko bera ne ka samu daddawa to ka gani to bare kuma mun gode ba komai sani Allah ya albarka a ƙara hakurin zama da juna a ƙara hakuri yawa sai an kwana biyu ai da makin koma ko tunda ya daki bashi abinci ko lemo haka ake wa mazan tareraya ai sauri je ki sauri ya na gan ku duk kun yi shiri ina za ku je ku da ke baby I'm so sorry wallahi aiki ne sha min kai kin san yanayin banki lokacin tashi ba za a bar ba ki duba da yanzu wajen karfe 8:30 yanzu nake barin office ina za ku je shine nake ta tambaya dina zan kai mu kama yanzu kai sauri ka je ka shirya ka fito mu tafi dina kuma bikin wa ake biki kuma ba biki ake ba na samu promotion a gurin aiki shi ma kuma ya samu best student a agency yau gaskiya this calls for celebration na yi farin ciki best student a ajin ku oya give me 5 oya chop loku bari yi sauri canza this calls for celebration ina takalman ka yana ciki oya sauri je ka dauko sai ku fito tare ko kana tunanin nan ka je ka samu anti ka faɗa mata maganar rigimar kana zata haka zai tada min hankali na ne ko me ban gane ba ita anti ita ta gaya miki cewa ni na same ta ne mata wata magana ai ban ma san ka cika jarumi ba ka kai ka kawo tunda haka je ka gaya mata na ce ita ta gaya miki ce ni na tare ta na mata wata magana idan ba kai ka faɗa ba wa zai je faɗa mata kakkare na min hankali mana malam wai ina miki magana shine kau kika to ko ba wato na kula da ke ba kya so a miki magana ko to ya kamata ku a jinjina miki ina jinjina miki ya kamata in ce miki sannu Allah saka da alheri ki ci gaba da abin da kike yi ai duyan niyya ce ta ishe ki riga da wando da malam da yan ciki Halo manya ya aka yi ne? Ba dole na ba? Mutuwa ko hisabi wanne za a fasa? Barai ki ji, ni fa za fa ki zo ki same ni a wajen nan ne fa. Sai na riga ki zuwa saboda na fi ki zumu ɗin abin a cikin raina yake. Haba dai, ki sako wal ɗin nan da muka je muka siya mana. Haba dai. Mun shata. Kun shirya ko? Mun shirya. Ku ba da minti ni ma bari shirya sai zo mu. Za mu je yawo da baba.
wai ni tambaye ka mana, da kai da maman yaran nan yaya ne kuka ɗauki iyali da kuma ya kuke kallon zuri'a? Na musu kallon ba su lokaci a daidai lokacin da ya dace. To ina son sanar da kai, nagartattun iyaye su ne suke zaunawa su sadaukar da komai nasu, lokacinsu, dukiyarsu, hankalinsu, tunaninsu domin iyalinsu da kuma zuri'arsu. Wannan haka ne. Amma ni ina babu amma. Magana da nake gaya maka shine idan har kana so goben 'ya'yanka yayi kyau to kai sai ka haƙura da jin daɗinka na yau. Dukkanin wani abu da ya kamata ka yi domin ka more ka ji daɗi to idan har zai yi clashin da gini na tarbiyyar 'ya'yanka to lalle ya kamata kai ka yi haƙuri da wannan, saboda idan har ka gaza yin hakan kana ji kana gani 'ya'yanka za su tashi ba su mori rayuwa mai kyau ba sannan kuma su fada cikin halaka. Ina ganin ba iyali kulawa yana ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci, amma fa ba da za in sadaukar da duk wani jin daɗi nawa ko wani holewa nawa, saboda me duk wani abu da suke bukata a matsayinsu na jin daɗi da suke nema a musu an riga a musu. Saboda haka turbar da muka ɗora su already daman suna nan wannan kan turba ba kuma za su sauka ba. To ko kai ma bilicin din zaka fara. Muri Michael!